ubangiji fa ba abun wasa bane, ba abun wasa bane. Ba abin da fa bai a yanzu wacce tana da ciki in ta zo naƙuda da ikon zai canja ɗan sai canja shi. In mace ce in yi so sai mai da shi namiji sai a haihu namiji kowa inda za ku yi. In namiji ne sai mai da shi mace a haife shi ba abin da za ku yi. Ya sha yin wannan ko ba zai daina ba, haka yake dan Allah ne shi. Haka ai hattara da zub da ciki. Annabi alaihi salamu ko cikin shege bai yadda zub da shi ba walle na aure. Ga midiya ta zo ta ce ni inni lahu la min zina, wannan cikin na zina ne, ka tsira wanda hadisi ce a ce ki zai kin haihu. Da ta haihu ta zo ai mun haddi yace ko ma ki shayar da yaron sai kin yaye alaihi salamu. Da yaye shi ta dawo da gurasa a hannunsa, sannan annabi alaihi sa aka karbe shi kuma ya shela ya ce waye zai karɓi wannan yaron ya raine shi, ni kuma masa alƙawarin makotaka da ni a kiyama. Sai da aka yi wa wannan ɗan shege ne fa, sai da aka yi masa haka aka karɓe shi, wani zai masa galiyo sai ne sa aka ja ka jefe mahaifiyar. To a ina mutane suka samu damar ciki na aure su dinga zub da shi?